Taron Maulidin na bana ya samu halartar manya-manyan mutane daga ƙasashe daban-daban, jihohin Najeriya ciki da waje, musamman jihar Bauchi, wadda mataimakin gwamnan jihar Honorable Awal Jatau ya wakilci mai girma gwamnan da matan gwamnan jihar Bauchi, Hajiya Aisha Lami Bala Muhammad Kauran Bauchi, da ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APM da mataimakinsa, da matansa, da kwamishinoni, da tawagan 'yan majalisu, da sarakuna, da ɗumbin mutane daban-daban cikin jiha da kuma sauran yankuna na jihar Bauchi da suka samu halartar wannan taro. A mataimakin gwamnan jihar Bauchi ya tofa albarkacin bakinsa a wannan wurin taro. Kamar kullum mun kasance tare da ku a wannan dare a wannan waje mai albarka, wadda muka saba taruwa kowane shekara domin godewa Allah subhanahu wa ta'ala da arziki da ya yi mana na ba mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan tsira a irin wannan rana. Lalle muna mai godiya maras adadi ga Allah subhanahu. Matan gwamnan jihar Bauchi ita ma ta yi magana a madadin matan jihar Bauchi da sauran al'ummar jihar Bauchi. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma ci gwamna na jihar Bauchi, wanda ya wakilci mai girma gwamnan jihar Bauchi, mai girma khalifa, masu girma, iyayenmu, shugabanni, sarakuna, malamai daga waje daban-daban, da sauran dukkan 'ya'yanmu maza da mata, da yayu da kanne, manya da ƙanana da kakannu. Ina mana farin ciki da zagayowar wannan shekara na maulidi na haifuwan annabinmu mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya zaɓe mu ya kasance cewa za mu sake ganin wannan shekara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan mahaifinmu Maulana Sheikh Dahiru, Allah ya saka masa da alkhairi da wannan turba da ya ɗora mu a bana gashi baya nan, wanda kowa abin da yake nema a rayuwarsa cewa idan ya mutu ya bar 'ya'ya na gari, ya bar abin da zai ɗoru ya zama turba na gari. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Hassan, BMR Hausa, daga Bauchi, Najeriya.